بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkanmu da haɗuwa a karo na gaba bayan tsawon lokaci da muka ɗauka karatun ya dakata saboda wasu dalilai. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya shige mana gaba, ya karɓi ayyukanmu, ya sanya ikhlasi a ciki kuma ya sanya albarka a ciki. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓi wannan aiki da hannun shi na dama, ya kuma sanya mana a mizani. Sa'annan kuma muna roƙon Allah ya sanya albarka da amfani mai yawa a ciki. Wannan shine darasinmu na 6 insha Allahu, darasin mu koyi Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka saba, manufofin darasi ga su kaman haka. Waɗannan su ne manufofin wannan darasi a wannan zagaye. Insha Allahu ta'ala za mu shiga kai tsaye cikin karatu. A baya in ba a manta ba, mun haɗa wassula guda 3 tare, mun yi ɗaɗɗaya muka zo muka harhaɗa, sa'annan muka ba da misalai da dama a cikin littafin Mu'allimul Qira'a. Wanda ya bibiyi karatun zai ga abin da muka bayar. Fata Allah sa kowa ya yi assignment da aka bayar. Sa'annan za mu tashi yau a kan wassula guda 2. A Hausa ana ce musu faɗuwan wassula, sa'annan ana ce musu tanwini a Larabci. Faɗuwan wassula ma'ana wassula guda 2. Idan muka tuna karatun baya, idan muka ce wasali guda ɗaya mai gajeren sauti, misali a ce ba fataha ba, ta fataha ta, tha fataha tha, ba kasra bi, ba dhamma bu. To nan za ka ƙara wasali ne guda ɗaya sai ya zama kamar an ƙara sautin nono a ƙarshe. Ba fataha, maimakon fataha sai a ce fatahataini, ma'ana fataha guda 2. Ba fatahataini ban, ba kasrataini bin, ba dhammataini bun. Wannan shine misali. Za mu shiga kai tsaye cikin karatun a cikin littafinmu na Alƙa'idatun Nuraniyya. Kamar yadda muke gani, ga shi nan a nan daga kan wannan layi za mu gani ad-darsul khamis, darasi na 5, ya ce al-huruful munawwana, haruffofi masu tanwini. Shi ne sai ya rubuta ƙasa ya ce at-tanwin, tanwini. Ga shi nan fatahataini, kasrataini, dhammataini. Za mu fara, ya ce mim fatahataini man, mim kasrataini min, man min, sai mim dhammataini mun, man min mun. Ba fatahataini man, ba kasrataini bin, ba dhammataini bun, ban bin bun. Waw fatahataini wan, waw kasrataini win, waw dhammataini wun, wan win wun. Fa fatahataini fan, fa kasrataini fin, fa dhammataini fun, fan fin fun. Tha fatahataini than, tha kasrataini thin, fa dhammataini thun, than thin thun. Sai dhal fatahataini dhan, dhal kasrataini dhin, dhal dhammataini dhun, dhan dhin dhun. Sai dha fatahataini dhan, dha kasrataini dhin, dha dhammataini dhun, dhan dhin dhun. Sai za fatahataini zan, za kasrataini zin, za dhammataini zun,
zan, zin, zun, sin فتحتين san, sin كسرتين sin, sin ضمتين sun, san, sin, sun, صاد فتحتين صن، صاد كسرتين صين، صاد ضمتين صن، صن سين صن، تاء فتحتين تن، تاء كسرتين تن، تاء ضمتين تن، تن تن تن، دال فتحتين دن، دال كسرتين دين، دال ضمتين دن، دن دين دن، طاء فتحتين طن، طاء كسرتين دين، طاء ضمتين طن، طن دين طن، راء فتحتين رن، راء كسرتين رن، راء ضمتين رن، رن رن رن، نون فتحتين نن، نون كسرتين نين، نون ضمتين نن، نن نين نن، لام فتحتين لن، لام كسرتين لن، لام ضمتين لن، لن لن لن، ضاد فتحتين ضن، ضاد كسرتين ضين، ضاد ضمتين بن، ضن ضن بن، ياء فتحتين ين، ياء كسرتين ين، ياء ضمتين ين، ين ين ين، شين فتحتين شن، شين كسرتين شن، شين ضمتين شن، شن شن شن، كاف فتحتين كن، كاف كسرتين كن، كاف ضمتين كن، كن كن كن، قاف فتحتين قن، قاف كسرتين كن، قاف ضمتين كن، قن كن كن، خاء فتحتين خن، خاء كسرتين خن، خاء ضمتين خن، خن خن خن، غين فتحتين غن، غين كسرتين غن، غين ضمتين غن، غن غن غن، حاء فتحتين حن، حاء كسرتين حن، حاء ضمتين حن، حن حن حن، عين فتحتين عن، عين كسرتين عن، عين ضمتين عن، عن عن عن، ها فتحتين هن، ها كسرتين هن، ها ضمتين هن، هن هن هن، سي همزة فتحتين أن، همزة كسرتين إن، همزة ضمتين أن إن أن. Waɗannan su ne a taƙaice yadda ake karanta shi, ga su nan guda uku ɗin gabaki ɗaya, kuma in kuka lura tun a farko za ku ga a fatatai mim ɗin nan sai aka ƙara mishi alifun, a ba'un ma an ƙara masa alifun, a fatatai ne na wawun ma an ƙara masa alifun, a na fa'un dukka za ku ga a gefen fatatai ne ana ƙara alifun. To wannan shi ne ƙa'idan yadda ake rubuta shi a rubuce, ana ƙara mishi alifun. Ga shi nan in ka zo kan dalun sai ka ga ba alifun aka ƙara ba, an ƙara wani abu kamar ya'un, to shi yana wakiltan alifun ne. Za ku ga ba ɗigo a ƙasan shi, to ba ya'un ba ne, alifun ne maƙasura. In ka duba zalun ma haka aka yi shi. In ka zo kan ta'un kuma sai ga an yi shi rawun, to shi kuma haka ake rubuta shi, ba a sa masa alifun ɗin ya bayyana haka, sai dai a mai da shi rawun ya zama ta'un marbuɗa. To wannan shi ne yadda ake rubuta su. Shi iya mai fataha ne ake masa ƙarin wannan alifun ɗin baki ɗaya in kuka duba. In ka zo kan hamza shi kaɗai sai ga shi kuma ba a ƙara masa komai ba, to shi ma haka ake rubuta shi. Sai kuma ga harufofi da ya raba shi gida uku in kuka duba ƙasa, akwai harufofi ya ce alhuruful halƙiyya, harufofi na maƙogwaro, alhuruful ashafawiyya, harufofi na leɓen baki, sai alhuruful lisaniyya, harufofi na wanda suke na kan harshe. In muka duba za ku ga an rubuta kasa su kashi uku, to wannan yana ba mu shi kuma mafitan harufofi ne, yana so ya koyar da mu makharijul huruf mu san shi, domin mu gane bambancin tsakanin harufofin kowanne ga inda yake mafitan shi. Akwai harufofin da suke fita a maƙogwaro su ne shida, akwai harufofin da suke fita a leɓen baki su ne guda huɗu, sai kuma sauran harufofin gabaki ɗaya suna kan harshe ne. To wannan shi ne a taƙaice. Sa'annan kuma abu na gaba, su tanwini ba a samun su a tsakiyar rubutu ko a farko.
shi a ƙarshen kalma ake samun shi a kullum, ba a samun shi a farkon rubutu. Ga shi nan in muka duba za mu ga misali a ƙasa a cikin darasi na 6 za ku ga hamza fataha a, ba fataha ba, dal fatahataini dan sai ya zama abadan. Hamza fataha a, ha fataha ha a ha, dal dammataini dun, ahadun. To wannan misali ne wanda aka kawo, wanda a darasi na gaba insha Allahu za mu ci gaba ga wannan babi insha Allah, saboda kar bidiyon yayi tsayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.